ala Muhammad dole in zuga ka kuma in ya baka dole in zuga ka a cikin halittu babu kamar yabinka sayyidi Muhammad rabbi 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 salli ala Muhammad haska kirjina mabuwai haska kirjina mabuwai rabbula mai ce mai inyi baituka kwanta masoyi wanda ya zama baya shayin komai an ba Allah sayyiduna Muhammad yabon dan dangin nan yabon dan dangin nan shugaban bayan Allah nan Muhammadu mai kyan soffan nan kamar zade an kare kenan ramada ba za a kuma ba sayyiduna Muhammad mai zana ni kamar zuga ka ya baka ubangiji ne yayi zaɓin ka kan duk mai matsayi ya zaka shine ya zaka kai ka san kowa ba shakka kai ba san kowa ne ba sayyiduna Muhammad mai saurare mu yayan Adam dukkanmu mu yayan Adam dukkanmu Muhammadu shine fitilar mu shi dai shige mai haska mu shi ke haska mu ba wanda za ka gani a cikin mu da rana ba za ya yi inuwa ba sai sayyiduna Muhammad mai saurare batu na cewa da mutum ne kai a kula sosai batu na cewa da mutum ne kama da kowa jahilci ne mai saurare ya kai zaune zo ya kai zaune zan tambaya gaban amsa ne ban yi nufin yin jayayya ba salli ala Muhammad tambaya ta daga mutane waye guda bai sauka kansa waye guda bai sauka kansa kura ba ta wafa atarsa ba ta yin datti suturarsa waye yake kamshi a jikinsa kuma turare bai shafa ba sai sayyiduna Muhammad mai saurare ga wata tambayar ma amsa daga mutane wane ne zai tafiyarsa yana cirawa ne dukkansa waye ba a ganinsa wunsan ba dutse ya taka ba sai sayyiduna Muhammad saurare batu na cewa da mutum ne kai a ballura batu na cewa da mutum ne kama da kowa jahilci ne kai dai bar shi dan adam ne amma yayi daban da mutane duk ba mu kai shagon Allah ba sayyiduna Muhammad haske daga Allah rawa haske daga Allah rawa haske daga Allah rawa lale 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 sayyiduna Muhammad lale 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 sayyiduna Muhammad lale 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 sayyiduna Muhammad haske daga Allah rawa haske daga Allah rawa Muhammadu babba dan babba baban babba jikan babba sanu jikan babba mai matsayin da ba za ya gude ba sanin ka sai dai Allah rawa sayyiduna Muhammad rabbi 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 salli ala Muhammad rabbi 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 salli ala Muhammad rabbi
rabbi rabbi rabbi rabbi